ce fa ne na ce za ka. Kuɗin ce fa. To sati biyu 500 a ce ya ɓata. Sati biyu 500. To ina laifi ba a yi ƙoƙari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsakani da kai mai gida sai ka dinga min lissafi. To nawa ne zai isa gaba ɗaya na wata guda nake so ki mana. Ba fa aure zan ƙara ba fa. To wai sani in aure za ka ƙara ce da yaran naka ne za ka faɗi ba aure za ka ƙara ba. Matsalaki. Bari dai kin san yadda za a yi. Bari ki gani. Ki kenan. Me ne kake bani? 500. 500 me zai yi da ita? To ki je ki dan san dabarun da zaki yi ya ishe ki. Wannan ko da abin nan abincin yau na wata guda. Ko da abincin yau ba zai iso ba. Abincin yau? 500 din? To kin rasa kenan. What? Lalle ko kin rasa. Bari sai na dawo. Ina nan a gidan ina jiran ka. Kamar kandala. Yukan Allah. Zuwan yaushe jiya. Jiya kenan ai ba bayani ne ai. Wallahi tallahi. Wallahi babu bayani ai. Yanzu zaki tafi kenan ma. Daga ki shirya ne zaki wuce. To bari an gani abin na dan rage miki na mota. Wallahi tallahi. Yawwa gashi. Wannan 10,000 ne ki karba da hakuri. Ba yawa. Wallahi tallahi ki gaishe su ma. Ki gaishe su. Kai jama'a kan rayuwa ina za ta kai mu. Wai yau kaji ana an sace wannan, gobe kaji ana an sace wancan, jibi kaji ana an sace wannan, to mu yi da rayuwar mu ne wai. To kai ai malam Sadiq kana ji na? To ai wannan abin ya kamata a ce ya isa ka saba. Kai abu ne yanzu da ya zame mana tuwon dare. Son zuciya yayi yawa. Kowa kan shi ya sani. Ko kaji ko a gidan shi wallahi tallahi ba gwada adalci. Son zuciya ya mana yawa gaba daya. Kai ya aka yi ne? Aka ji ya kwana biyu. Wallahi tallahi ya da shi ya firar rayuwa. ya kwana biyu da Ni na ji yana firar da kuke yi ne ai. Ai din laifin nan kawai laifin mu bane ko wani abu. Laifin shugabanni. Sai na ji kana cewa wai ba ruwan wani shugabanni, wai shugabanni suna yayi kokarin su ai ba suna yin menene? Kaga daga kan shugaban kasa, gwamnoni, yan majalisu, kamata ya a ce a sauke su. A sauke su gaba daya, a sauke su gaba ki daya. To in an soke wa za a dora da kake so a soke. Ga irin mu kamata a sa.